Tatsuniyar 'yar baiwa. Gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A cikin garin ƙauyen Kaca akwai wata yarinya 'yar baiwa wacce tun tana ciki take da baiwarta a tattare da ita. Ta kasance tana da tarin baiwa tun kafin ta zo duniya, har aka samu cikinta. Mahaifiyarta tun yarinyar na ciki take jin alamar baiwar wato 'yarta. Cikinta yakan yin haske kamar zinari. Bayan wasu shekaru an haifi yarinya 'yar baiwa. Yayin da aka haife ta tun tana 'yar jinjirarta, idanuwanta sun kasance masu haske kamar zinari. Haka idanta yake bala'in haske. Ko da duhu aka shiga da wannan jaririya, to wajen zai yi haske sosai, yadda ka san an kunna wani haske mai kyalle. Haka hasken idanuwanta yake haskaka inda suke. Mutane da yawa har suka fara tsorata da wannan jaririya. Ba kowa ne yake so ya yi mu'amala da mahaifiyarta don ya ga wannan jaririya ba. Wasu kuma da yawa su ne wa mahaifiyarta murna da kuma farin ciki akan samun wannan ɗiya da ta yi, domin wasu suna cewa wannan yarinya akwai ta da tarin baiwa a tattare da ita, kuma nan gaba za a ci amfanin wannan baiwa tata. Haka abokanan rayuwarta wato ƙawayenta suka dinga kyamatarta saboda wannan al'amari da take da shi. Ba kowa ne yake so ya doshi inda take ba. Wasu ma da yawa idan har ta zo inda suke, sai su tashi daga inda suke su bar mata wajen. Tun abin ya fara damunta, zuciyarsa ta fara cikewa da bakin ciki. Ta fara jin ba daɗi akan abin da yake faruwa da ita, wanda in ta shiga cikin ƙawaye suna kyamatarta kuma suna gudunta. Wasu daga ciki har suka nuna ta da ɗan yatsa. Hakan ya sa ya ruguntsuma zuciyarta, ta fara jin damuwa da kuma jin ba daɗi a tattare da ita. Mahaifiyarta mai suna Hajiya Mariya a kowane lokaci tana zaunar da ɗiyarta domin ta sa ta farin ciki da kuma walwala. Takan gaya mata maganganu masu daɗi waɗanda za su ɗebe mata kewa, wanda za ta manta da kyarar da ƙawaye da kuma mutanen gari suke mata. A kowane lokaci mahaifiyarta in ta kalli wato ɗiyar nan tata, tana yin farin ciki sosai, kuma tana godiya da samun wannan ɗiya da ta yi, domin ta san cewar wannan kyauta ba kyauta ba ce kawai, kyauta ce ta musamman da ta samu, domin wannan yarinya tana da yaƙinin wata rana za ta taimaka wa mutanen ƙauye da dama. Haka kowane lokaci take janta da wasa da dariya, kuma ta mata nasihohi na yadda za ta zauna da mutane lafiya da kuma yadda za ta gudanar da rayuwarta. Kowane lokaci mahaifiyarta da kuma mahaifinta a cikin yi mata nasiha suke da faɗakar da ita yadda za ta kula da kanta. Haka kwanaki suna ta shuɗewa, lokaci na tafiya. Yayin da girmanta yake ƙaruwa, haskenta yana ƙara fitowa. Tana girma, hasken jikinta yana ƙara fitowa. To masu kallona da saurare, kada dai ku manta, na ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne kaɗai yake bani damar ci gaba da kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban har su zo gare ku da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Yarinya 'yar baiwa na ƙara girma. Iyayenta dukkanin inda za su je suna jin daɗi su riƙe mata hannu su tafi da ita, domin suna tafiya suna nishaɗi dalilin wasa da dariya da suke mata don ɗebe mata kewa. Tana jin daɗi kuma tana farin ciki yanda iyayenta suke nuna mata so da ƙauna. Hakan ya sa ta manta da komai
da kuma dukkanin abin da ta sa a zuciyarta na damuwa. Rayuwarta ta canza daga baƙin ciki zuwa farin ciki. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, sai ƙauyen ya samu wani mummunan fari wanda komai na garin ya lalace. Rijiyoyin da suke samar musu da ruwa domin amfaninsu na yau da gobe suka kafe suka bushe. Dukkanin wasu bishiyu sai da suka bushe suka lalace domin wannan mummunan fari da ya zo ya riski wannan gari nasu. Ƙasar da suke samun amfanin gona gaba ɗaya ta daina karɓar shukar da suke yi, ko sun yi shuka amfanin gona baya fitowa. Dukkanin abin da suka yi ba za su samu amfaninsa ba, dalilin wannan masifa ta fari da ta zo ta sami wannan ƙauyen nasu. Suka rasa yadda za su yi, suka dinga shawarwari shin menene dalilin da ya jawo musu wannan al'amari na mummunan fari da ya zo ya riski garin nasu. Washe gari da safe, mahaifiyar Amina 'yar baiwa da mahaifinta suka zauna domin yanke shawarar yadda za su bullo da wannan al'amari. Diyarsu Zainab 'yar baiwa ta buɗe baki ta ce ta san yadda za a yi ta dawo da dukkanin farin ciki na wannan ƙauye. Ta yi musu alkawarin cewar dukkanin abin da za ta yi iya bakin ƙoƙarin iyawarta, kuma insha Allahu tana da yaƙinin za ta samu nasara akan abin da take so ta aikata. Iyayen Amina suka ba ta goyon baya akan abin da take shirin aikatawa domin abu ne mai kyau. Sun ji daɗi da irin yanda take so ta ba da gudunmawa domin ceton ƙauyenta. Yayin da mutanen ƙauye suka dinga gudunta suna kyamatarta, yanzu kuma gashi ya kasance ita ce wacce za ta ceci wannan ƙauye nasu ta da musu da farin cikin da suka rasa. Amina 'yar baiwa ta kasance ita ce wacce ta dawo da farin cikin wannan ƙauye. Mutanen cikin wannan ƙauye gaba ɗaya sun yaba wa Amina domin yadda ta yi ƙoƙari don dawo musu da martabar ƙauyen nasu. Haka waɗanda suka dinga kyamatarta suka dinga nuna ta da ɗan yatsa, wasu ma suna yi mata zimbe da baki. Wasu daga cikinsu da yawa suka je har gida, wato gidansu Amina 'yar baiwa, domin su ba ta haƙuri akan abin da suka aikata mata a baya. Sun tabbatar da cewa lallai sun yi kuskure akan abin da suka aikata. Ta yafe musu. Tun daga wannan lokaci Amina 'yar baiwa idan ta fito za ka ga mutane sun baibaye ta, balantana ma mata har ba sa so ta tafi domin sun san mahimmancinta da kuma amfaninta. Baiwarta ta yi mata amfani kuma ta yi wa al'ummar gari amfani. Hakan ya jawo ƙarin martaba da ƙarin girmamawa wato ga Amina da kuma iyayenta. Iyayenta sun ji daɗi sosai bisa yanda suka ga tana gudanar da rayuwarta. Ta ɗauki tarbiyyar da suka daɗe suna sa ta a kai, suna ɗora ta akan hanya ta turba ta gaskiya. Amina ta yi koyi da iyayenta kuma ta bi nasihar iyayenta da maganganun da suke mata na aikata gaskiya da kuma taimakawa mutanen da suke buƙatar taimako. Haka Amina ta ci gaba da gudanar da rayuwarta da taimakawa mutane daban-daban waɗanda suke neman taimako. Haka Amina ta sha tafiya ƙauye-ƙauye, gari-gari, domin ƙauyen da suka samu mummunan fari irin na ƙauyensu ta sha zuwa ta taimaka musu kuma ta tallafa musu ta dawo da martabar ƙauyensu. Haka Amina babu inda bata zaga ba, duk garin da Amina ta shiga haka za ka ga mutane da yawa sun baibaye Amina tamkar tana cikin garinsu. Amina alherinta ya zama mata farin ciki kuma ya zama mata ɗaukaka da ƙara martaba da girma. To masu kallo da saurare na, idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna lakin a ƙasan wannan bidiyon namu ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.